to akwai gada kwaya ɗaya, ba wanda zai je aljanna sai ya bi ta wannan hanya, ba wanda zai shiga wuta sai ya hau kan wannan tudu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wannan gadar ba gada bace da aka yi da karfe, ba gada bace da aka yi da siminti, ba gada bace da aka yi da kankare irin wanda ka sani. Gada ce da abin da Allah ya ga dama ya yi da ita, wadda take siriri kamar siririn gashi, wadda take da kaifi kamar kaifin takobi, sai aka ɗora a kan gada. Duk wanda zai wuce aljanna sai ya fi tana. Wannan ya ishi ɗan adam shiga uku, wannan ya ishi ɗan adam firgici. Na rantse da Allah, Ubangijinmu ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman. Allah ya ce wallahi sai kowa ya hau kan wannan wurin, ko kowa sai ya bi ta jahannaman da kuke ji din, ko ka fada a ciki ko ka wuce. Amma a ce ba ruwanka da jahannama ko ta hanyar da baka bi ba, wallahi baka isa ba ko kai waye. Wannan yana ɗaya daga cikin wuraren da Allah zai nuna cewa shine rabbul alamin. Za a zo a cunkoso mutane su hau. Al-Imam Al-Qurtubi a cikin At-Tadhkira yace ya kai bawon Allah ka auna a kwakwalwarka yaya dan adam yake yi akan ƙasa ma idan yana cikin tsoro kace yayi tafiya baya iya tsayuwa. Yaya dan adam idan bai da nutsuwa ko yana cikin tsananin firgici ko a cikin duhu kace masa ya tafi, ya yake karkata, ya yake makyarkyata. Ya za ka kwatanta da mutumin da aka ce ta hanyar wutar jahannama zai wuce kuma ya ga wutar a ƙasa. Don Allah na so ka auna zurfin da yake. Idan da za a ɗora asalin gada mai kyau, amma a ce kana saman bene ne, sai a ce ka taka kuma kana hango motoci a ƙasa, ya kake ji mutum zai ji tsoro? Ya kake tsammani idan ala ru'usi khalaiq aka sauran mutane duk suna nan, ga wasu a gabanka ga wasu a bayanka, kana ganin mutane waɗansu sarkoki da waɗansu ƙugiyoyi suna ta cansu suna ta faduwa a gabanka, mutane suna ta ihu, wurin ya rikice ya rincaɓe, an ce kai maka hau. Yace ya kake tsammani a wannan lokacin a ce maka ka hau kan abin da kaifinsa kamar kaifin takobi kuma ka taka da kafarka ka wuce? Yaya kake tsammani kana ganin waɗansu suna tafiya a kafa, kana ganin waɗansu suna tafiya da jan gindi, kana ganin waɗansu suna tafiya da rubda ciki, suna ja suna kole. Shi kansa gadar ya ishe ka, kaifin wannan rezar da za a hau kanta ya ishe ka, ballantana kuma ga mala'iku zabaniyawa a gefe, su kuma suna cafko mutane, suna jifar da su, suna cafkowa. Wani yana tafiya in aka kama shi aka karta, saboda Allah ya sa ba zai faɗi yanzu ba, sai a karta sai a tsinka wani wuri, sai kaga ya kushe shi, yana ta kokari yana ta kamawa, yana so yi escape. Wani kuma sai ya je can kusa da ƙarshe sai a samu a ja, sai faɗi, kana ta gani suna faɗuwa kuma ga wutar kana hango ta. La ilaha illallah. Jama'a mun shiga uku. Wannan abin za a yi shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce har annabawa ma ba sa iya cewa komi, sai dai su rika ce Allahumma sallim sallim. Allah ka mana da sauki, Allah ka mana da sauki. Idan annabi cikin annabawa, idan har Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zai zo hawa ya ce Allahumma sallim sallim, ya ce da'awal anbiya yawma id, addu'ar da annabawa suke a wannan lokacin in an zo, wanda kowa kansa ya sani, su ma kawai cewa suke Allah ka bamu da sauki, Allah ka bamu da sauki. To sai mutum ya zo hayewa ne kafin ya gane shin zai haye da sauki ko ba zai haye da sauki ba, amma wallahi duk wanda ya tsaya sai ya ji wannan tsoron ko shi waye, saboda baka san wani iri zaka yi ba, kuma Allah bai nuna list din waɗanda za su wuce gudun aske, waɗanda za su wuce gudun doki, waɗanda za su wuce gudun wane ne, Allah bai nuna wa kowa yaya zai yi ba, sai mutum ya tsaya shi ma a matsayin bawa, sai dai kawai yanda Allah ya yi da shi. Babu wanda ya san wani irin hayewa zai yi akan sirati. Wannan yana ɗaya daga cikin mafi munin
mawkifi na firgici ga ɗan adam a ranar kiyama. Kuma babu wata addu'a da za mu yi a ce Allah ya fasa wannan. Babu wani abun da za mu yi na ibada da za a ce Allah zai ce ka kai ba za a yi da kai ba. Tunda Allah zai yi da annabawa kuma su ma suna cewa Allah ka kawo sauki. In ka tsaya me zan ce? Kai in ka tsaya ya za ka yi? Kuma wannan firgici ba za a fasa ba tun da Allah ya halicce ka. Wallahi Allah ba zai fasa ba sai ya yi wannan. Yadda nake magana yanzu kuna kallo na rantsi da Ubangiji za ku tsaya a wurin kuna kallon siraɗi, kuma lokacin yana zuwa. Innahum yarawnahu ba'ida, kamar nesa ne wa narahu qariba, amma na ce kusa ne. Allah ka rangwanta mana. Allahumma sallim sallim. Waɗanda za su yi sa'ar wuce ba za su wuce idan aka je aka tsaya, waɗanda suke gaba za su jira na baya. Don Allah na so ka auna kwana nawa za a yi ana wannan kafin mutane su gama wucewa, shekara nawa za a yi idan ka hada daga farko zuwa nan. Yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, shekara 50,000 za a yi ana wannan harka. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, da kai za a fara kuma da kai za a gama. Kuma babu wani mawkifi da za a yi a ce za ka gudu, ko a ce ana yin abin sai daga baya a farkar da kai a ce gashi an gama a wuce. Cir da waɗanda suke batar da bayin Allah, cir da waɗanda suke yaudarar da waɗansu gharrahum fi dinihim ma kanu yaftaru, suke cewa mutane abin cikin sauƙi ne, wani ma zai iya hanawa, wani ma zai kwashi mutane, wani ma zai kwashi waɗannan yan tatsuniya. Cir da waɗannan da suka canja koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan abin tsoron da annabawa suke jin tsoro wani zai ɗauka kamar wasa ne. Kalla sayalamun, summa kalla sayalamun. Waɗannan ayoyi da suka sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ya san Allah gaskiya ne, ya san wannan ranar gaskiya ne, ya san wannan firgicin da gaske ne, wannan abun ne bai sa ya fara kurkura. Wallahi ba damuwar duniya ko rikicin ce bane ya sa manzon Allah ya kurkura ba. Hadisi ya tabbata cikin sunan Tirmidhi wanda Albani ya inganta. Abubakar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shibta ya Rasulullah, manzon Allah ka fara kurkura. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shayyabatni Hud wa akhawatuha, suratul Hud da yan uwanta, suratul Waqi'a, amma yatasaalun wal mursalati urfa, idha sama'un fatarat, idha shamsu kuwirat. Yace waɗannan su suka sa na fara furfura. Ta yaya zan yi ba zan yi furfura tun daga nan duniya ba, bayan na san ga abin da za a yi da gaske. Yau man yaji alul wildana shi ba, yan ƙananan yara ma za su yi furfura, ni yanzu na zama dattijo ba zan yi furfura ba. Ya ba zan yi furfura ba? Ina ji a cikin suratu Hud Allah ya ce yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi idni fa minhum shaqiyyun wa sa'id. Mutane kashi biyu ne, da mutanen banza da mutanen kirki. Wanne ne kai baka sani ba? Ya ba zan yi furfura ba?